kowa ya san kai ne mai laifi a wannan al'amarin. Bai kamata ka yanke mani irin wannan hukuncin ba. Dan Allah dan Annabi na roƙe ka ka yi haƙuri ka janye sakin da kai min, kuma sannan ina ƙara roƙonka dan Allah da ka daina kusanta ta da robar kariya. Ni ma ina so na haihu na sami sanyin idaniyata a cikin duniya. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku, tare da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah ya sa ibadarmu karɓaɓɓiya ce. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya tabi Ƙwarya. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin haƙiƙa mutuwar Lauratu ba ƙaramin razanar da mu tai ba. Irin mutuwar da Lauratu ta yi ga kuma Hajiya Karima cikin wani mummunan yanayi. Wannan al'amarin ne ya sa muka yi matuƙar tsorata da rayuwar duniya. Ga Hajiya Karima cikin wani irin mugun yanayi, ga kuma Ciroma kwanci rai a hannun Allah. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 88. Babu shakka haƙƙin waɗanda suka zalunta ne ya sauka a kansu. Ranka shi daɗe, muna neman gafara a gare ka, ka yafe mana. Haka ke ma Sumayya, muna neman gafara a gare ki yafe mana akan dukkanin irin abubuwan da muka aikata miki. Cikin kuka Hajiya Karima ta ƙarasa maganar tata. Shiru muka yi muna jajanta al'amarin. Ni kuwa al'amarin bai wani bani mamaki sosai ba. Sakamakon tuntuni dama na riga na san abin da yake faruwa. Mai martaba ne da shi da mama na ga hankalinsu ya tashi matuƙa sosai. Sun yi shiru saboda tsabar mamakin da abin yake basu, sun kasa magana. Anti Basira ce ta taso ta kama kafafun mahaifin nasu tana hawaye. Ta ce, ranka shi daɗe, ka yi haƙuri a bisa abin da muka aikata. Ka gafarta mana, ka yafe mana dukkanin laifukanmu. Kada ka ce ka yafe wa duniya mu. Mai martaba girgiza kansa yayi a natse ya ce, Basira, ba ni kuka yi wa laifi ba, gurin Allah maɗaukakin sarki za ku nemi gafara da kuma waɗanda kuka zalunta. Ina nufin magajin sarki da matarsa. Idan kun nemi gafararsu sun yafe muku, to ni ma na yafe muku. Ina kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara shirya min ku akan tafarkin addinin Musulunci. Hajiya Huwaila sauka ta yi ƙasa ta gurfana a gaban mama, ta ce, Fulani, ina roƙonki da ki yafe min laifukan da na yi miki na cutarwa. Hajiya Huwaila tana maganar ne cikin kuka da kuma yanayi na ban tausayi. Mama murya na rawa ta ce, na yafe miki Huwaila, Ubangiji Allah ya yafe mana baki ɗaya. Gabana Hajiya Huwaila ta ƙaraso ta gurfana, ta riƙe hannuna, tana zubar da hawaye. Gabaki ɗaya 'ya'yan nata suka kewaye ni suna roƙon gafara a gare ni tare da neman yafiya akan abin da suka aikata min. Da sauri na ce musu, ni wallahi ba ku yi mani komai ba, idan ma kuma kun yi mini to na yafe muku. Godiya suka yi mani, gabaki ɗayansu suka koma gurin zamansu. Mai martaba ya ce, to alhamdulillahi, yanzu sai mu jira dawowar magajin sarki. Gabaki ɗayanku sai ku je ku nemi gafararsa da yafiya a gare shi a bisa abin da kuka aikata masa. Mai martaba ya rufe maganar tasa tare da faɗin, Allah Ubangiji ya yi mana afuwa. Gabaki ɗayanmu muka amsa da amin ya Allah. Bayan sati ɗaya masarautar ta ɗan sami natsuwa, amma kuma ba sosai ba, tunda har yanzu Ciroma na kwance a asibiti ba shi da lafiya. An kuma kasa gano abin da yake damunsa bisa yanayin ciwon da yake tare da shi.
Ta ɓangaren Hajiya Karima kuwa ana tsammanin ma ta sami matsalar ƙwaƙwalwa, domin kullum dare sai an yi mata allurar bacci take iya samun natsuwa ta yi bacci. Gaba ɗaya dai al'amarin ya zamo sai dai addu'a. Mai martaba guri na musamman ya sa aka samu aka gyara wa iyayena, komai na bukata an sa musu a wannan guri, sannan kuma ya sa aka ɗinka wa mahaifina manyan riguna waɗanda yake amfani da su. Kullum kuma mahaifina na tare da mai martaba a fada. Hankalina ya matuƙar kwanciya sosai ganin iyayena cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ana saura kwana 2 su dawo ya kira wayata. Bayan mun kammala gaisawa da shi a tsanake cikin walwala da farin ciki, ya ce da ni na kaiwa mama wayar yana so zai yi magana da ita. To ko da na kaiwa mama wayar ƙin karɓar wayar tasa ta yi. Na yi faman duniya da ita ta amshi wayar amma mama sam ta ƙi karɓa. Jikina a mace na koma falo da wayar a hannuna. Ina cikin wannan yanayi ne ya sake kiran wayar tawa. Na ɗaga muka ci gaba da magana da shi, jikina a sanye na ce masa ta ƙi amsar wayar. Shiru yayi bai yi min magana ba. Na ci gaba da cewa wai don Allah wani laifi ka sake yi wa mama kuma wanda ya sa take fishi da kai haka. Kwanakin da suka wuce na ga idan ka kira wayarta tana ɗagawa, har ma ku daɗe sosai kuna fira da ita. Amma cikin satin nan gaba ɗaya na ga ta ƙi sauraron ka. Mama kusan kullum da damuwa take wuni. Zazzafar ajiyar zuciya Yarima Ali ya sauke sannan ya ɗora da cewa, Lawisa na saki, wai shi ne mama take fishi da ni. Gabana ne ya wata iriyar muguwar faɗuwa jin abin da ya faɗi. Na ce ranka shi daɗe me zafi haka kai da ‘yar uwarka za ka sake ta. Me taimaka haka wanda har ya kai ku ga wannan mataki? Na ce da shi haba kai kuwa, ka bar ta ta ji da abu ɗaya mana. Ga iyayenta ga baki ɗaya babu lafiya, ga shi kuma kai ka sake ta, shin da wanne za ta ji? Ina ganin kowane irin laifi taimaka ba ta cancanci ka yi mata irin wannan hukuncin ba. Ya ce Sumayya, Lawisa ba matar rufin asiri ba ce. Na yi shiru ina sauraron sa ya ci gaba da cewa, a lokutan baya da suka wuce kafin na gane gaskiya, na taɓa cewa da ke idan kika kuskura kika fitar da sirri na wani ya ji zan yi miki mummunan hukunci ko? Haka ne ko ba haka ba? Na ce da shi ƙwarai an yi haka kuwa tabbas ban manta ba. Ya ce da ni a lokacin kuwa da kin yi gangancin faɗawa mahaifiyata cewa ba na son haihuwa. To tabbas a wannan lokacin da kin yi gangancin faɗa mata abin da na hana ki, to kuwa da zan sake ki ne. To sai kuma Allah ya sa kika kasance mai hankali, mai nazari da tunani, tare kuma da hangen nesa, kuma kin kasance mai rufawa mijinta asiri. To wannan dalili ne janyo miki kima da martaba a cikin idanuna. Sannan kuma baki zuciya ba kika ci gaba da nuna mini gaskiya. Har Allah ya sa na fahimta na dawo kan turba madaidaiciya. Shin haka ne ko ba haka ba? Da sauri na ce masa haka ne. Ya ce to ita Lawisa saboda ta raina ni kuma ta raina maganata, sai ta kira mama ta ba ta labarin dukkanin abin da ke faruwa. To wannan dalilin ne sa ni kuma na yanke igiyar aurena da take tsakanina da ita. Muryata na rawa na ce masa a gaskiya wannan ba hukunci ba ne. Shin me yasa ku maza da zarar mace ta yi laifi sai kawai ku yanke mata hukuncin saki? Yana da kyau ku maza ku ringa yin adalci mana. Laifinka shine kan gaba akan laifin da ta aikata maka, laifinka ya fi nata yawa. To me zai sa ka yanke mata irin wannan hukuncin akan gaskiyarta? Ni dai gaskiya ina mai roƙonka da ka mayar da ita ɗakinta shine zai sa hankalina ya kwanta. Dawowar Lawisa cikin ɗakinta ni dai shine farin ciki na. Ya ce da ni Sumayya, ba zan dawo da Lawisa ɗakinta ba. Dama can ni wallahi ba santa nake yi ba, ke nake so. Kuka na sa na ce ni kam wallahi idan baka mayar da ita ba to gaskiya ba zan ji daɗi ba. Kuma idan kana so na gane gaskiyar tabbatar kana so na, to sai ka mayar da Lawisa. Mayar da Lawisa ɗakinta to ni shine farin ciki a gare ni. Da sauri ya ce da ni bana so kina kuka kina zubar da hawayenki, bana kusa da ke my love. Akan me za ki riƙa zubar da hawayenki akan Lawisa? Ki yi haƙuri ki bar maganar nan, ni ke kaɗai kin ishe ni rayuwata.
Na ce da shi ba zan yi haƙuri ba kuma ba zan daina zubar da hawaye na ba har sai ka mayar da ita. Kuma na yi maka alkawarin ko ka dawo ba za ka ga walwalata ba. Murmushi Yarima Ali ya ce to shikenan ki daina kuka zan duba maganar taki. Hawaye na share na ce masa to shikenan zuwa dare ka yanke hukunci kuma kada na ji saɓanin abin da nake tunani. Murmushin da ya kuma ya ce Sumayya zuciyarki tana da kyau. Wacce mace ce za ta so kishiya? Ani na yi zaton da na shaida miki cewa na sake ta, na ɗauka murna zaki. Murmushin takaici ne na ce haba, sai ka ce ba mace ba, zan yi murna don ka saki matarka? Ai ciwon ya mace na ya mace ne. Kai da kanka ka ce da ni idan na fitar maka da sirrinka sai ka sake ni, to me zai sa na yi farin ciki akan hakan, bayan kuma na san cewa watakila ni ma hakan na iya kasancewa da ni. Yarima Ali girgiza kansa ya yi tamkar Sumayya tana gurin, ya ce no, Sumayya ba zan iya rabuwa da ke ba, idan kuwa har ƙaddara ta gifta a tsakaninmu na sake ki, to na tabbatar da cewa ni da jin daɗi har na ƙare rayuwata. Murmushi ne na ce masa to shikenan naji, na kuma amince da maganarka. Sai kuma na ji labari mai daɗi akan Lawisa, ya ce to shikenan kada ki damu. Amma dai don Allah ki ci gaba da rarrashin mamana har zuwa lokacin da zan dawo. Na ce da shi babu komai karka damu, insha Allahu za ta yafe maka matuƙar ka janye sakin da kai wa Lawisa. Ya ce da ni babu damuwa zan yi tunani akan hakan. Sallama muka yi da juna na kashe wayata, tare da ajiye wayar a gefe na ina kallanta. Jin shashshekar kukanta ya cika masa kunne, ya sa shi ya juyo fuskarsa a martike yana kallanta. Jiki a sanyaye ta ce masa don Allah ka yi haƙuri, ka janye sakin nan da ka yi min. Na san cewa ni da kaina gaskiya ne ban kyauta ba, da har na sanar da mahaifiyarka halin da ake ciki, amma fa idan da za a bi gaskiya, kowa ya san kai ne mai laifi a wannan al'amarin. Bai kamata ka yanke mani irin wannan hukuncin ba, don Allah don annabi, na roƙe ka ka yi haƙuri ka janye sakin da ka yi min, kuma sannan ina ƙara roƙonka. Don Allah da ka daina kusanta ta da robar kariya, ni ma ina so na haihu na sami sanyin idaniyata a cikin duniya. Don Allah ka yi haƙuri ka daina kada ka lalata min mahaifa. Gabaki ɗaya tausayi ta bashi ganin yadda take kuka kuma tana magana a maraidaici. Tun ranar da ya sake ta bata ƙara samun natsuwarta ba, kullum cikin kuka take tare da bashi haƙuri tana roƙon shi akan ya janye sakin ya mayar da ita. Tabbas kamar yadda Sumayya ta faɗa masa, babban laifin shine mai laifi a cikin wannan al'amari. Dan Lawisa ta gaji ta nemarwa kanta mafita ba laifi ta yi ba. Tunda shi da kansa tabbas ya san cewa yana cutar da ita, tunda ya san illar ƙwayoyin da yake ɗibga mata. Idan kuwa har haka ne, to lallai ya kamata a yanzu ya yi mata afuwa, ya gafarta mata ya yafe mata akan abin da ta yi masa. Yana da kyau ya yafe mata ya mayar da ita ɗakinta ko don ya sami sassauci daga ɓangaren mahaifiyarsa. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallonta fuskarsa na ɗauke da sassauci. Ya ce mata Lawisa, zan haƙura zan mayar da ke ɗakinki saboda matata Sumayya ta fi ƙarfin komai a gurina. Kina da ji da kunnenki yadda take kuka akan sakin da na yi miki. Don haka ina mai baki shawara da ki ɗauke ta a matsayin 'yar uwa ba kuma a matsayin kishiya ba. Duk wasu mugayen halayenki ina buƙatar ki gyara su, ki canza su su zama masu kyau. Kuma ina mai ƙara tabbatar miki, wallahi idan kika cutar da Sumayya to ba zan taɓa barinki ba. Ina fatan kin gane. Jikinta a sanyaye ta ce na gane kuma na gode da na ci arzikin Sumayya. Domin Sumayya ta cancanta na ci arzikinta ta kowane fanni. Wallahi tintini na daɗe da ɗaukan Sumayya a matsayin 'yar uwa ba a matsayin kishiya ba, kuma a shirye nake na zauna da ita lafiya ta kowane fanni. Babu cuta babu cutarwa. Kai ma ina so ka kamanta adalci a tsakanina da ita, tunda a zahiri kana nunawa ka fi son ta da ni. Yi bayani akan abin da ya sa ni na faɗa a
Yarima Ali girgiza kansa ya ce Lawisa, ba wai na fi son Sumayya bane a kanki, a'a. Sumayya ta cancanci a sota. Saboda kyawawan halayenta, yarinyar kuma kina da tabbacin cewa ta ba da gudunmawa mai yawa akan rayuwata. Wannan dalilin ne sa nake santa nake kuma nuna ina ƙaunarta. Kuma shine dalilin da yasa nake nuna mata kulawa. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suke mana kwamen a farko-farko tun daga na 1 har zuwa na 5. Aisha ita take da kwamen na 1 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 87. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar. Ita take da kwamen na 2 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 87. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Asma'u daga Riyadh ita take da kwamen na 3 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 87. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hauwa Isa Salihu ke da kwamen na 4 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 87. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na 5 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 87. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi mana kwamen da lakin, da waɗanda suka yi mana kwamen tun daga na 6 har zuwa ƙarshen kwamen. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu Algaita Media TV.